Ku yi subscribe a YouTube channel mai suna Dan Soja. La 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 la. Allah ya agaje mu. La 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 la. Ka shirya muna zuri'a. La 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 la. La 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 la. Kai. Duniya ga wata ya kullum minti. Ta tsuke baya ta tsuke gaba. Sai baba kana hutawa ne baba. Sai baba kana hutawa ina matsayin ubanka. Ka taho min wai babu gaisuwa babu komi kana min sai Na wuni baba. What? Na kwana. Na wuni. Lahiya alo. Ya san Lahiya alo. Ban dai da kuɗi in dai dan na san son kuɗi ɗaya ka kawo ka waje na gaisan. ai ba wannan ba baba. Wallahi baba. Aure yinke so. Aure yinke so. Aure kaka so. Kai dinga. Kai ga kan kai. Aure kaka so. To kai hala hannu kake kai. Na kai wallahi. Ka kai ni. Auren wa? Auren Amira. Makwabtan mu. Mara hankalin banza bai. Kai dai na farko dai ga kare dan iska. Ga kare baka da wata takamammiyar sana'ar da za a cewa yau ka rike ta zakayin aure da ita. Allah baba na shiru. Ka shiru ina? Wallahi. Ka dai bai dai sana'a yi dai ka kiya. Baba na samu sana'a ko cikin abokanai na yanzu na shiru. Baran wan baka nan ban. Ogana Jamilu. Oganka Jamilu in shi oganka ogan kirki na shi bai dan mana ai ni a oganka. Yoshe wa ka dauka dan wani haka dai shi wara sai ga wata sana'a. Bai bai uba ne ba. In dai har magana gaskiya aka in har mutumin kirki na ka kawo shi gaba na duk abin da ya faɗi min daga nan ni ko sai in yarda to shi kenan sai in yi tunani a kai. Kaga ɗan iska yaro. Kaga ɗan iska. Haihuwa yoshe. Sweet. Makana na kaina. Ha, ni dai wallahi Allah da ya min dai ajiyar taulali mi ke ku. Kore nake zo a. Au. Ke ma? Mana. Ban gane mana ba kamar ya mi ka ni to ke ya shi kiki ke ma. Ni baba na isa aure ni ma aure. Sweet. To wai ke ya ma an kai ki san cewa ke isa aure. Ba ta nimu bane ya gaya mu? Wani ta nimu? Ta nimu dai. Ke kada ta nemo na bakin layi. Mana. La ila. Yace miki mi? In ce na isa aure ran nan da na kai mishi kosai ɗaki shine. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Shissa kullun nika cewa tallan nan ban son kina tallan nan yanzu ga hinan an ta Allah la to minke. Gaskiya amu au. Me amfanin talla? Ta tai ai mata juye. Okay. Shissa nan da ke ba ni ba. Au to shikenan babu laifi. Tahi Najiya ni na san matakin da zan dauka wallahi ha ka amma da tunnimu ya aka akawan gawaji Assalamu alaikum. Amma alaikum assalam Baba. Yawa na kawo ogan nan. Ka kawo omi Ogan nan. kai in ce ka kawo ogan kana kawo mahaukaci Burola. buromi Ai, faza. ina riga ka kai ko katuwa bunti haka aka oga shi sa naka ce ma dan iska wallahi na shiru baba. to ogan kama dai ga hinan yana yawo bai da riga ga hinan gaba ɗaya shi dan iska Irin malamin zamani ne baba. malians Ta canja. to malians an wayewa yanzu haka kai yanzu okay kai kana ya tawo min haka kenan Buroda. Ku ci da zamanin ku baba. kai haka saki ce mun buroda wallahi ni ban da dan uwa irin ko wallahi dan iska Faza. ban haifi kuma shege ba irin ka kuma ɗana ka hita batu ne gaja Son. ƙarya ka kai wallahi ba kai kaɗan ka haife ni wallahi ko isi ba da wai Person. mutum Person. rabar ɗana wallahi au shawarar kashe ne kuka kenan Yaron ka mutumin kirki ne. mutumin mi Ka aure da shi. in aure da shi
kai irin ka ni ko kai kacce min da kanka wala mutumin kirki hake yadda nake yadda kake bale shi da ya kawo min kai wannan ma wacce sana'a ma ya kai ai kai ne cikin yaran mu muka tura su da yake shi mai hankali ne muka tura su suka kwato wayoyi sai mu zuwa mai a shago ya rinka sayarwa yau sai wiwi kaɗai yake sha allai au yana shan yar mu ko eze mutanen da ne karka damu ta kai ka sani muna sauraron ban mali shi wannan wiwi ba ruwan shi ba ruwan shi ba ya shan sigari wallahi don yana bata hutu ok kai kana shan sigari sai dai irin su exol fakalin sai loud sai arizona baya kuskura ba na yi to a cikin yaran mu shine wani Allah na wallahi za ga aini ko ka ga aini ka ga yayi sallah uku ko hudu haka nan da rabi sallah to kai ha no kai ni ina yi wani no kai ka gani a ciki dai kaɗan ne ba na yi ba na yin asuwa daya ba na yin isha biyu dan lokacin shiga gidan kwallo ne ba na yin yawo sai magariba ita ma baka yanta to ita azhar da la'asar fa ba na yin la'asar din ne yawa shi kuma azhar ai ka san daidai lokacin fita ne mahaukacin banza mahaukacin mini ko guda kenan ba kai wallahi kuma a haka kai ogan shi haki ka ji kunya wallahi ina yin idi kaga duk azumi sallan azumi ina yin sallar wallahi dinki ne dai ba na yi amma ina zuwa idi kazance kuma a haka kai oga ne haki sallan bara ma azumin bara na yi wallahi ina kawai dinki ne dai ba na yi amma ina zuwa sallar idi bara kai uku ake kai ba kai ma kai zance mu baka da hankali wallahi da ka dauki wanga kawo min ka san yadda yake to kai da shi wa an mai hankali yaron kirki ne uban gidan kirki ne shi ba har abinci yake uban gidan mahaukata dai kamar aure o baba na to je ko laya mi baba ni fa na ga mijin aure mijin aure ina gashi na wa gashi na ne yake so izin ki nawa izon ta nawa kai don ubanka harafin ka nawa dan na san wallahi yadda kake da kikin ga aya ko guda baka rike ba cikin ayar alqur'ani da iskan banza da kika to ka mutane kayan banza ka ta hukunta to baba in bi su jibowa ki zo mu tafi to ko ta yana muje ke karka damu muje gidan orotuwa na aure dan iska ku je yana